ba laifina bane. Hafsa, kin ga abin da nake gaya miki? Gayin nan ba lalle su zo ba, amma ke ba kya ji. Haba Ramlas, ki dan kara hakuri kaɗan mana. In yi so in ba su zo ba sai mu tafi. Gaskiya ni na gaji, kuma ma yunwa nake ji. Haba gawata, to ki requesting abin da ke so mana. Wa, ni? Kuɗin da Nabila ma take bani zubin arashi nake yi. Kin ga yanzu sai da tattali, saboda rayuwar yanzu ba tabbas. Ƙawata kenan. Kin gani kuma yau da kashi adashe na. Kin ga ko idan ganin nan suka zo sai in kashe mana kuɗi. Daga nan sai san cewa ni ma babbar yarinya ce. Ƙawata, yana da kyau mu yi rayuwa daidai mu fa. Kin ga ni ba na buƙatar wata shawara. Kawai ki kama bakin ki cif. Faɗa abin da ke so kawai ka miki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In ba matsala zan iya zama? Bismillah mana. Muna godiya manyan mata. Wanda manyan mata? Kwarai kuwa, ai kowa gan ku ya san kun haɗu, saboda ku ne matan da ake wa kirari da 'yan mata a dangare. Yauwa, mun yanzu kuka zo ko? Mu zai da zuwa ba. Yanzu nan muka zo. Amma kaman ba ku biyu kuke zuwa nan ba ko? Wallahi. Dan ta mu ce ba ta da lafiya. Shi za ka ga mu yau mu biyu muka zo. Ayya, ya jikinta? Da sauki. Ciwon kai ne amma da sauki sosai. Kawai dai tana hutawa ne yanzu. Ayya, Allah ya ba ta lafiya. Amin ya Allah. Amma Okay, shikenan yi magana. Na haka man kai da kake da magana mai muhimmanci. Kai dai ka fara magana. A'a, ki dai ki yi magana ina jinki. Ba komai bane. Kawai na ga muna ta hira ne ba tare da mun san junanmu ba. Okay, Ayya. Sunana Hafiz. Abokina dinnan kuma Kabir. Sunan ku yayi daɗi. Ni kuma sunana Ramlan. Wannan Hafsat kawai mu da ta zo kuma sunanta Nabila. Sunan manyan mata kenan. Kalanku, kalan sunanku. Mun gode. Kai me kake so ka ce dama? Ba komai bane. Kawai dai daga lokacin da na ganku, sai na ji zuciyata gaba ɗaya ta kasa nutsuwa. Ma'ana, ɗaya daga cikin ku ta tafi da imani na. Imani ka gaba ya tafi da shi? Kwarai kuwa, yanzu haka zuciyata cike take da soyayyarta. Da za ku taimaka ku isar min da sako na gurin ta, da na ji daɗi. Wace ce wannan? Wacce kake matukar kauna haka? Ba kowa bace, illa kawarku Nabila. Nabila kuma? Kwarai kuwa, ko da matsala ne? No, ba matsala. Insha Allah sakonka zai iso. Za ka bani layinka. Suna sai in faɗa maka yadda za ka shawo kan da cikin sauki. Ke ba matsala. Abin da za a yi kenan. Ana ji ko? A haɗa su gaba ɗaya waje guda. A babu, karka damu da komai zai yi insha Allah. Don an biya musu kudi makarantar gaba ɗaya ba shi kenan ba? To ba komai, Allah Ubangiji ya taimaka. To sai na ji ka kira ni an ji ba da kaji? To shi kenan, sai na ji ka, insha Allah. Okay. Shalele? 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 Da ake? My daughter, na miki transfer kuma ban ji feedback ba. Ko da bai gani ba ne?
Daji na gani, amma wanda ka tura mun tun last month fa ba su kare ba. Kaga ya kamata a ce kana uzurin kare su. Hawa mai dota. Da wanda na tara, da wanda zan tara a gaba, ai duka naki ne. Abinda nake so da ke, kar ki tada hankalinki duk wani abin da kike so na kuɗi ki naki ne. Ina da wata yar tauce ke ne? Kar ki ƙara min irin wannan da Allah kin ji ko? Duk wani abin da kike so ki da kuɗi naki ne yata. Abu ɗaya nake so ki min. Ki kokari ki dawo da Hausanki na gida. Wato karatu a Lagos din nan ya bata miki Hausa kwata-kwata. In kina magana kamar wata inyamura. Gyara kin ji ko? Daji na ji zan gyara. Madalla. To, zan fita. Koma gida. Sannan ina wannan yaro ne. Ina Haidar. Haidar! Haidar! Ya kashi dade ne. Ba za mu tafi. To, za mu fita. Allah a nisu sosai. To shalele na. Ki kula da kai kin ji? Kai ma daji ka kula da kai. Na gode shalele. Na gaskiya wanka bi jiki ka haɗu fa Allah ko irin totalin nan ma godiya nake mutumina. Za a leka mutumiyar kenan Wallahi an ce min tana salon so ya kamata a ce in je. To Allah ba da sa babban yaro mai mota. Babban yaro mai motan aro ba? To waje ga mata motan aro ne. Kai dai bari in yi saurin yin same ta dan ka ta tafi. Nagode sai na dawo. Okay ba damuwa. I wish you all the best. Nagode mutumina. Kawata baki bani labarin yadda kai da Hafiz ba. Ko dai ba ku yi waya ba ne? Mun yi waya mana. Kuma na ba shawara daidai da ya kamata. To, kina nufin kin hakuri kenan? Haba gawata. Sanin kanki ne fa duk abin da nake so sai na same sa. Musamman in dai a soyayya ne. Saboda ina da hanyoyi da dama. Haka ne. To yau kuma wani hanya kika bi? Wani salo kika yi ana? Ce masalai. Tana son gaye mai son nuna kuɗi. To, sannan kisan tana son da tsatsan gaye. haka ne. Shi kuma na faɗa masa tana son gaye mai rough dressing, ma'ana yayi dressing irin na Malians. Kin ga kenan ba ta taɓa son sa dole da gare ni. Ta lalle Hafsat, kina da ilimi amma na munafurci da makirci. Akan abin da nake so zan iya fiye da haka. Yanzu ma na tura shi tana salon ta je yin makeup da wanke kanta. Kuma na kira shi na gaya masa. Yanzu haka ma zai je ya same ta a gun. Kin ga daga yau Hafi zai zama na ni kadai kenan. Hi. Haba malam, ya za ka shigo mana babu sallama? Haba ke kuma ba na ce miki hai ba? Sallama fa na ce maka ba hai ba. Matsalar ku kenan ku yan kauye. Ai a gani na hai yana representing komai. No, da kin bari ma na biya miki. Waye kai? Haba. Okay. Ai yin hidima ga wanda kake so. Ba laifi bane. Wa kake so? Ah, ke mana Nabila. Ai ko ba komai kayan min yaro. Nabila, ki saurara ki ji. Nabila. Kina damu na kai min yaro na. Nabila. Ƙawata, ga rayuwa fa, wai mai yin sallama shi ya zama ɗan ƙauye. Allah ya rufa asiri. Ba laifina ba ne. Ba laifina ba ne. Gaskiya abin ba daɗin ji. Amma na yi mamakin faruwar wannan al'amari. A ce da biyu ne ka ci mutuncin haka? Me abin mamaki a ciki? Mata suna iya yin fiye da haka. Don haka ka daina mamaki.
Gaskiya ina da ja. Kamar me kenan? Baka tunanin shi ne Safton ne? Kamar ya kenan? Ba da yanda yanayin ta ya canja a lokacin da ka ce musu kana son Nabila. Nan kuma ta ce maka za ta faɗa maka inda za ka shawo kan Nabila cikin sauki. Kuma ba tare da ka nemi taimakon hakan daga gare ta ba. Baka tunanin ta faɗa maka abin da Nabila take so a madadin wanda ba ta so? Ta yanda ba za ka taɓa burge Nabila ba? To amma in dai haka ne me yasa za ta yi min haka? Me tsakanina da ita? Ban sani ba, amma dole da dalilin ta na yin haka. To in dai haka ne, dole mu nemi inda take don jin dalilin ta na yin haka. A gaskiya wannan abun yana damuna. Me kenan faranka shi dade? Wato jiya ne Alhaji Aliyu Shetima ya zo min da maganar auren Nabila. Ban fahimce ka ba. Ina nufin wai yana nema wa ɗansa auren ƴata Nabila. Kai kuma me ka ce mishi? Ai ke ma kin san ba zan taɓa canja alƙibla na akan ƴata ba. Kamar da yadda na rubuta raina ba zan sa wa ƴata ra'ayin auren wani ba. Sai wanda ta kamin ta ce tana so ni kuma sai in aure mata shi. Ban fahimce ka ba. Kawai na ce masa ya sa ɗansa ya fara neman soyayyarta. Idan ta amince ni mai sauƙi ne a gurina sai in aure mata shi. Gaskiya akwai matsala. Kuma bai kamata a ce mun zuba ido akan wannan lamarin ba, lokaci yana ta tafiya. Gaskiya akwai abin da nake zargi game da wannan yarinya. Saboda tunda take bata taba ka mana wani a matsayin ga wanda za ta aura. Kai ko a waya ban taba ji tana magana da wani saurayi ba. Anya ba aljani ne suka aure ta ba? Sai fa ina gani kamar tana da aljani. Amma fa maganan kin nan abin dubawa ne. Ban taba kawo hakan a raina ba. Amma da kika yi wannan magana sai na ga alamun haka. Gaskiya zan kira malami na mata ruqiyya. In dai wannan ne matsalan, insha Allah ta zo ƙarshe. Hafiz, kun zo ne? Hafsat, me yasa zaki yi min haka? Me kuma Hafiz? Me yasa zaki bani shawara a aikata abin da Nabila ba ta so a madadin wanda take so? Saboda ina son ka Hafiz. So kuma? Kwarai kuwa. Ni ce nake son ka ba Nabila ba. Ni ce na dace da kai ba Nabila ba. Ni ce zan kula da ka Hafiz ba Nabila ba. Kula da ni kuma? Ta yaya? Kina yar talaka ina dan talaka. Kada ki manta fa. Ke ma kina tare da Nabila ne saboda taimakon da take miki. Haka ne. Amma ko ba komai ta gawata ce, kai baka jin kunya? Kana bin mace saboda kuɗi? Me abun kunya a ciki? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku yi aure mace saboda dukiyarta. Kin ga ai haka yana ɗaya daga cikin dalilan da aka ce mu yi aure saboda shi. Adil, maza kenan. Ba ku amfani da kalmar hadisi sai kuna cutar da mutum. Wai me yasa ba ku soyayya dan Allah ne? Ki har kina da bakin da zaki ce mu maza ba ma soyayya dan Allah? Kar ki manta fa, mu muke neman kuɗi mu tara mu sayi fili, mu nemi kuɗi mu tara mu yi gini, mu nemi kuɗi mu tara mu auro ku sannan mu sanya ku cikin gidan mu mallaka muku komai. Bayan haka mu yi saving wasu kuɗaɗe a account ɗinmu don gudun ko bayan ranmu kada ku shiga wani hali. Amma wai ki har zaki buɗe baki? Ko da yake ba ma na da lokacin da zan ɓata ina magana da ke, amma ina so ki sani zan tafi kuma zan dawo. Idan na dawo ya zama dole Nabila ta so ni ko dan abin da zan dawo da shi. Idan kaga ta so ka sai dai idan ba na rai. Haka kika ce? Haka na ce. To mu zuwa magani. Shede ka fasa ta. Dan halak sai yanka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنين كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا إنا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ba laifina bane ba laifina amaryata me yasa tun da wannan ke ta miki magana kin haɗa fuska me yake faruwa ba dole in haɗa fuska ba wa kamar ni matar kagarin mata su fi ni kwalliya a gidan biki ba laifina bane laifinki ne duk lokacin da nake son sai miki kaya sai ki ce baki kuɗi ki sayo da kanki idan kika je sai a baki kayakin da ba su da inganci to dai yanzu ka duk lokacin da za ka so min kaya ka so min da kanka ni ai ko a yanzu ma a shirye nake don haka ki tashi mu tafi shagon BMT da ke kasuwan Mubi ki je ki zabi sauranki Allah an yi ko yanzu ma a shirye nake za ka tashi kai Wow, kan da kace za ka kawo min kasuwar Mubi sai in ga kaina a kantin kwari? Wani irin siddabaru ne ka min haka? Ba wani siddabaru, ke dai ki zabi sauranki nan ne shagon BMT da kike jin labari. Bakanku. Da Yunus Mubi, da har da yan fim suke zuwa wannan shagon? Ƙwarai kuwa, ai duk wasu kayayyakin da kuke gani nake amfani da su a cikin fim, to a wannan shagon muke samun shi. Kai ba ma iyayen fim kaɗai ba, hatta Rabi'u Musa Kwankwaso duk wasu fararen kayan da kuke gani yake sawa, to Alhaji Bamanga BMT shi yake masa odar su. Ai Alhaji Bamanga ya gawurta, kuma ma yana so in sanar da ku wani abu, ba iya shagon nan kaɗai ba ne, akwai wasu shaguna in kuna so ku zo mu je in nuna mu. Wannan ma yana ɗaya daga cikin shagunan wanda ke kula da wannan shagon shine Alhaji Yakuba, sannan kuma ya gawarta wajen kawo atamfofi waɗanda za su daidai da tsarin, saboda haka ga sunan ki zaɓi sun ranki mai gida ka zaɓa wa amaryanka. Ga masu bukatar shadda kamar haka, New VIP XL, Gezna, Consideration Waterproof, XXL 30 meters, Basin Ridge, Super Truss, 12 meters, 3 meters, 4 yard, MBTX, Galila shadda da kuma kowace irin nau'in shadda da kuke bukata za ku iya tuntuɓar Abubakar Bamanga Tukur wato Buba BMT da Director of Shadda. Za ku iya samun su ne a kasuwar Mubi layin Atamfa a shaguna masu nambobi kamar haka: Block A number 126 ko kuma Block F number 251 da kuma Block E number 197 ko kuma ku tuntube su a kan lambar waya kamar haka 07069581765 08025951506 07038692690 ko kuma 07030907850 sai kun zo.
kyakkyawa